Na wuni malam. Yawa sannu. Ya yau. Lafiya kalau alhamdulillah. Sai godiyan Allah. Ya kuma zafi. Kai alhamdulillah muna ta fama da shi. A wani makaranta kake makaranta? Ni ina Ramat Polytechnic. Kana wani department? Ina bankin and finance. Sunanka? Sunana Abubakar Ali Usman. Bankin and finance kake so. Za ka yi ka fada mana wani kalan kalubale kake fuskanta ta fannin karatunka? Gaskiya ga Allah muna fuskantar kalubale kala-kala kamar irin su kudin transport and then gashi yanayin zafin da muke cikin nan population a class namu mun yawa and then kuma yanayin abin a irin wutar lantarki muna fuskanta irin su da yawa da dama. Kuna kenan a samu ana tayar muku da jen kuna samun iska ko kuma maybe a kara wansu gini saboda a dan raba ku ko? Wannan ma haka abin da dai muke so gwamnati ta mana ta taimaka mana yadda ta saba ta taimaka mana ta sa mana ko da fanka ne ko zuwa AC haka ko ma mene abin taimako dai gwamnati ya san da wannan abin da zai taimaka mana muna so ya taimaka mana da shi ya sa mana ko da dan fankan nan muna sha ko kuma raba mu population namu ya ragu zuwa A and B muna so gwamnati ta tallafa mana ta fannin wannan. Shine abin da kake so wannan gwamnati ya yi mu? Shine abin da nake so gwamnati ya mana.